sun yi bayani cewa malami ya zama mai sana'a. Wallahi ba abinda zai cire maka kwaɗayi da son zuciya kamar a ce kana da sana'a. Ibnul Jawzi a cikin Saidul Khadir yace shi bai ga wani abu muhimmi ga malami kamar sana'a ba. Kai cewa ma kamar tara dukiya. Ban ga abu da yake da muhimmanci wajen malami irin tara dukiya ba, jam'ul mal. Yace me yasa? Yace wallahi da yawa malamai na ga kwaɗayi ya batar da su. Sun bata saboda kwaɗayi, kuma sababinsa shine talauci. Baka da sana'a za ka yi. Dole ka kaskantar da kanka, dole ka yi kwaɗayi, dole ka faɗi abin da kawai zai yi mutane daɗi don ka samu shiga a wurinsu. Amma in kana da naka babu ruwanka, wai zai a dinga ma tsoronka, ko a ce kana ɗan ɗaure fiska baka dariya ko makamancin wannan. Su kuma haka ake so malamin ya zama. Aliyu Jurjani da Sheikh Ibrahim Jisina ya jawo wasu baituttuka. Yana cewa yaquluna fi kan qidabun wa innama ra'aw rajulan am mawdi'u dhulli ajama. ولو أن أهل العلم صانوه صانهم ولو عزموه في النفوس لعزم ولكن أهانوه فهان ودنسوا محياه بالأطماء حتى تجهم. yace suna cewa ina da daure fiska, yace a'a, sun ga mutumin da dai baya yadda da kaskanci da walakanci. Ba wai wai ba na sake fiska, akwai wurin sake fiska, akwai inda ba za ka sake. Akwai karatun da in kana yin sa ba a buƙatan dariya, ba muhallin sa bane. Sakin fiska ma ba a buƙatar sa don ya shiga cikin zuciya, yayi amfani, yayi tasiri irin tasirin da ake son a yi. Akwai kuma wanda za ka yi dariya. Yace suna cewa kana daure fiska, ce a'a ni bai yadda da kaskanci bane. Yace da malamai da su kare darajar ilimi, da ilimin zai kare su. Sai dai sun walakanta ilimi, suka yi kwaɗayi har fiskokinsu ya baki kirin saboda kwaɗayi, ma'ana zama ba su da wata kima. Dole sai an dawo zuwa ga wannan. Ya zama suna da izza, suna da ɗaukaka, kuma abinda Allah ya kaddara maka wallahi tallahi sai ka same shi kafin ka mutu. Ko kai wasu yan dabarunka, ko wasu hannunka mai sanda, ko kai tsakaninka da Allah, arzikin da Allah ya kaddara maka wallahi da aka same shi da ɗaukakan da Allah ya kaddara maka.